Labari mai matakar firgitarwa da tsoro da ban mamaki da ban al'ajabi, wanda duk wani musulmi in ya saurara zai iya zama sanadi na gyara ɗabi'unsa da munanan ayyukan da yake aikatawa a goye. Mai ba da labari ya ce, wata rana muna tare da malam da sauran ɗalibai bayan sallar juma'a. Mutane sun watse, sai ga wasu mutane sun shigo cikin masallaci a firgice da gudunsu, suna cewa ina malam, ina malam, ina malam yake. Suna zuwa wajen malam, sai suka ce, ya malam, muna da wani saurayi matashi ya mutu tun da safe, amma ko da muka haƙa masa kabarin shi za mu sa shi a ciki. Sai ga wani ƙaton maciji daga ciki. Nan take muka razana, muka rasa yadda za mu yi, shi ne muka zo nan mu faɗa maka. Take sai malamin ya miƙe tsaye, mu ma muka miƙe, muka tafi makabarta tare da malam. Muna isa, muka sake leƙawa kabarin tare da malamin, sai ga ƙaton maciji ya fasa kai a ciki, bindinsa a waje, ya zaro idanuwansa zuru-zuru, yana kallon mutane. Ko da malam ya ga haka, sai ya ce, a bar shi a sake haƙa wani rami. Nan da nan muka bi umarni, babu wata-wata, muka yi nisa kamar misalin mita 20 tsakanin ɗaya ramin da ɗaya ramin, muka sake haƙa wani ramin, sai muka ƙara ganin macijin nan shi ma a cikin wannan kabari. Sai malamin ya ce, a sake duba ɗaya ramin nan na farko. Ko da muka je, sai muka ga ashe shi ne ya fasa kabarin, ya biyo ta ƙarƙashin ƙasa, ya sake zuwa sabon kabarin da muka haƙa. Sai malamin nan ya ce, wallahi, ko kun sake haka kabari na uku, sai ya sake zuwa. Sai dai kawai dabarar da za mu yi shi ne mu fitar da macijin nan daga cikin kabarin. Mai ba da labarin ya ci gaba da cewa, sai muka ɗauko wata sanda, cikin dabara muka fitar da macijin daga cikin kabarin nan. Ko da muka fitar da macijin daga cikin wannan kabari, sai muka ga ya sake dawowa gefen kabarin, ya tsaya a gefe, mutane suna ta kallon shi. Saboda tsabar ruɗewa da tsoro da firgita, wasu a cikin mutane har su mama suka yi. Daga ƙarshe dai malamin ya ce, ina 'yan uwan wannan mamaci da kuma hukuma, ina roƙonsu da su yarda a saka shi a cikin wannan kabari a haka. Sai suka yarda gaba ɗayansu. Sai aka ɗauko gawar wannan mamaci, ana cikin saka shi a cikin wannan kabari. Sai macijin nan ya yi wata girgiza, ya fasa ƙasa, ya shige. Ko da mutanen nan da suke ƙoƙarin sanya mamacin a cikin kabarin suka ga abin da macijin nan ya yi, sai suka fito da gudu daga cikin kabarin saboda tsabar firgici da tsoron abin da suka gani. Sai suka sake leƙawa cikin kabarin domin su ga abin da yake faruwa a ciki. Ashe macijin nan bayan ya nutse ƙarƙashin ƙasa, sai ya ƙara ɓullowa a cikin kabarin, ya nannaɗe ilahirin jikin gawar mamacin nan. Bayan ya kammale nannaɗe gawar macijin nan, sai ya fara rukurkusa ƙasusuwansa. Duk mutumin da yake kewaye da wannan kabari, babu abin da yake ji illa ƙarar kakkaryewar jikin gawar mamacin nan. Can da muka ji shiru, sai muka sake leƙawa, sai muka ga har walau dai macijin nan yana nan a nannaɗe da wannan gawa. Sai malamin nan ya ce, babu wani abu da muka iya yi ko kuma za mu yi illa kawai mu zuba musu ƙasa mu rufe shi a haka. Sai muka zuba ƙasa muka rufe shi. Mai ba da labarin ya ci gaba da cewa, ko da muka dawo gida, sai muka tarar da malamin nan, shi da mahaifin mamacin nan, wato saurayin da muka binne. Sai malamin ya tambayi mahaifin wannan saurayi, shi kuwa wannan me yake aikatawa ne haka? Sai mahaifin wannan saurayi ya ce, shi dai wannan yaro
yana da matukar biyayya ga iyayensa, illa kawai sallaci baya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da mu, shirya irin ta addinin musulunci, ka tseratar da mu daga azabar kabari. Ya kai mai sallah, dan Allah ka taimaka, ka tura wa sauran ƴan uwa da abokai wannan labari domin tseratar da kanka da iyalanka daga azabar kabari da kuma wuta ranar kiyama. A ƙarshe, muna roƙonku da ku yi mana subscribe a wannan channel ɗin mai suna Rigasa TV domin samun abubuwa kamar haka waɗanda za su amfane ku a nan gidan duniya da kuma lahirarku. Muna godiya a gare ku.